Abubuwan da ke sa ƙwayoyin halittar bil'adama su lalace ma'ana mani. Da Allah a taimaka a yi mamu following, a yi mamu liking, a yi sharing don 'yan uwa su tabbatar da ga abubuwan da ke lalata ƙwayoyin halittar bil'adama ma'ana mani don su kiyaye. Alama ta farko shine sa matsaccen wando na yadi ko wando na jus ko na shadda da muke sawa. Alama ta biyu shine yin istimina'i, biya wa kai bukata har maniyi ya fito. Wannan cuta ce kuma tana haifar da lalacewar ƙwayoyin halitta. Alama ta uku shine yin shaye-shaye, sigari ko taba ko wiwi ko shisha da muke sawa. Alama ta uku shine sa matsaccen wando na shidda ko na yadi da muke sa. Alama ta gaba shine kusanto da na'ura ma'ana system ko phone kusa da al'aura ana kiranka tana ringin. Wa'annan alamomi su ne alamomin da suke lalata ƙwayoyin halittar bil'adama ma'ana mani. Alhaji in dai haka san ko kin san kuna da ɗaya daga cikin wannan matsalai, to ku ɗauki namban mu a profile ku yi magana. Insha Allah za mu ba ku ingantaccen maganin da ya dace. Waraka Islamic and Herbal Medicine su ne ƙarshen matsalolinku.